2025 shekarar sirri, shekarar aiki. Kar ka faɗa ma kowa plan ɗinka ko kuma sirrinka abinda kake da manufar yi a 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Kamaluddin Buhari daga ɗan Awwa Multipurpose Center. 2026 ko 2025 ta zamo shekara ce wadda sai dai a dinga ganin aiki, a dinga ganin result ɗinka kawai yana fita. Kar ka faɗa ma kowa wannan sirrin naka na 2025. Wani mataki kake so ka kai a 2025? Ka bari su zaci kana lamba ta 10 alhali ka kai lamba 100. Ka bari su zaci kana 100 kai kuma kana 1000. Saboda shi ɗan adam idan baka kiyaye wa'annan abubuwan ba, dalilin da ya sa muka ce kar ka faɗa ma kowa sirrinka a 2025 ko kuma plan ɗinka ko manufarka ko abin da kake so ka cimma daga farkonta zuwa ƙarshenta su ne abubuwa kamar haka. Don kiyayewa ga mutane. Don kiyayewa ga mutane. Shi ɗan adam yana kai hari ne ga abin da ya sani. Ɗan adam yana kai hari ga abin da ya gani. Ɗan adam yana kai hari ga abin da ya ci. Amma in ɗan adam bai sani ba, sai dai kawai an riga an wuce wurin, to kaga babu ta inda zai toshe maka wannan makafa taka. Abu na biyu, abin da ya sa aka ce kar ka faɗa wa mutane sirrinka ko kuma plan ɗinka na 2025 shine za ka iya haɗuwa da mutane masu kashe gwiwa. Irin mutanen da za ka ba su labari a 2025 ina so in cimma nasara kaza, a 2025 ina so in fara kaza, to kai sai a soma tambayarka wa ka taɓa gani, wane ma da ya fara ya sha wuya, wane ma da ya fara ya yi asarar kaza, wane ma duk sai gwiwarka ta mutu. Sai da in ka taho da ƙarfi 100% sai ka koma 50%. An kashe ma gwiwa ba za ka shiga yadda ya kamata ba. Sai abu na gaba, sai ƙaryata kai. Idan ka faɗa wa mutane plan ɗinka sai aka zo aka gamu da wata jarabawa, Allah bai baka dama baka samu nasarar cin wannan plan ɗin ba, sai a koma kana jin kunya, ka ƙaryata kanka. Mutane su koma suna ma wasa da wannan maganar da ka faɗa. Sun maida ka maƙaryaci suna wasa. To amma in dama baka faɗa musu ba fa, kaga babu wanda ya san menene plan ɗinka. Allah bai baka damar cin wannan nasara ba, sai ka tari gaba na kuma don canza wata hanyar. Kamar yadda muka ce sai kai hari ga mutane. Mutane za su iya kai maka hari. Mutane za su iya toshe maka wata makafar hanya. Wani bakinsa ma bai da kyau. Wani maimakon ya faɗi alkhairi a kai sai dai ya faɗi sharri, sai ya ji ba daɗi, sai ya lalata wannan manufar taka. Saboda haka ya ku ’yan uwana matasa, ya ku ’yan uwana mutane gaba ɗaya na arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, wannan shekara ta zamo shekara ta investment amma a sirrance. Ba ruwanka da cewa ai wannan shekara ina da so sai in aje miliyan 1, wannan shekara zan sayi mota, wannan shekara zan yi aure, wannan shekara zan gina gida. No, babu. A ga gida ka gina gida, a ga ka sayi mota, a ga ka ƙara aure, a ga business ɗinka inda kana da jarin miliyan 1 ya koma miliyan 10. Kawai a gani a ƙasa. Ta kare da aka ce kare ya ce an ce ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa. Wannan shine shawara gare ku. Shekarar 2025 ta zama shekara ta sirri, shekara ce ta yin aiki a sirrance, ba faɗan plan ɗinka ba. Shekara ce ta active, shekara ce ta cin nasarar rayuwarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.